tsoron giwa ne. Ga wanda baki biya wuta a yau wala sai na yanka da shi. Kowane ni walai bai zai kale da ke wala sakarci banza yobi. Mamman Sale mazan aiki. Ga me hakuri Sale Mamman. Minista ne kai of power. Mu gaida Minister of Power. Mamman Sale mazan aiki. Bangaren wutan lantarki. Minista ne kai of power. Kuma ni gamji sara suka. Mamman Sale mazan aiki. Me tafiya maza wai go bayan ka. Minista ne kai of power. Yanzu kudu da arewa ba shakka. Mamman Sale mazan aiki. Wutan lantarki gunmu fata haska. Minista ne kai of power. Domin Allah shi ne gatanka. Mamman Sale mazan aiki. Ba bambanci kan aiki naka. Minista ne kai of Babu wanda zaki sai yi hakura. To ba sofuwa ba nariya babu sosofi walai kowa da kowa ne zai yanka wutanka. I go cut up. Yes. Bismillah. Mamman Sale mazan aiki. Wadatu da hasken. Mu yanka wala wuta. Kariya da kina yi. Allah. Walai wala kariya ne. Soka. Kime da hankali. Wuta jira ne. Walai kime da hankali. Soka. Walai baki shawa. Jira ne soka. Mu gome. Ka soka na je. Be je mu soka. Soka. Na ne se bele la che ka. Allah kariya da kina. Soka. Jida gwamnati na sama na jida? Zaka zo ka hausa ma jida mu? Ku dakata abin duk ba na tashin hankali bane. Kai auta wari ka biya? Ben biya kudin wutan ba, ben biya ba. Obin ya baka receipt. Beki ba da receipt da kina ga wala mutu. Yo shekara 86 Kayan shekara 80 zaka ce da shida. Ina ne shida ya zo? Lokaci ki haife yarinya ka asibi. Yo shekara 6 kenan. Ya rage naka. Kisan Yanzu obin na kai haku. Auta? Hajiya. Auta. Muna ji. Kamata yayi ku dinga biya. Tsakaninka da Allah yanzu yaushe rabonka da dauke maka wuta a cikin gidanka. To na ga wata kuce nan fa. Wanda ya tsayar da wuta ba kowa bane sai Minister of Power. Sale Mamman shine ministan wuta na Najeriya gaba daya. Duk wannan albarkacin shi muke ci wuta da kuke samu. Ya kamata a ce ku dan gwari ku ringa biyan kudin wuta akan kari saboda shi ma ya samu karfin gwiwan da zai ringa yin ayyuka. Kana yi kullowe. an kele da ke shekara 86 beki biya kudi wuta. Kuma mama Sali da kina fide na san ki perin seni wallahi. Kai ne ka jara wuta? Na sani sai mama Sali mutumin girki. Ba shine ya rike director agriculture. Shine ya rike board member Wukari University. Lokaci matasa yayi karatu yayi sosai kuma baka biya kudi. Kuma shine ya rike commissioner of works. Lokaci an samu gidaje a Taraba. Na sani mama Sali mutum girki sosai mutum ala. Don haka kai da irinka ki rika biya kudi wuta kina ba government goyon baya tare da mama Sali ikawo guduma sai kowa da kowa ki samu wuta ki dafa tuwo da wutanki ki sa haske da wutanki ki dafa ruwan zafi ki yi ma yara wanka ki wanke mijinka wala ki dafa professor ki sami kwanci hankali da ke da mijinka. Amma kai da kana yuna kai ne ka jara wuta da ka ci kai baci yuna? Ba ni na jara wuta amma mama Sali mutum girki an ba da goyon baya wallahi wuta zai saya da kafafun. Ai saboda mutuncin shi da adalcin shi yasa shugaba Muhammadu Buhari ya dauko shi ya dora shi akan ministan wuta. Wannan bawan Allah Sale Mamman mutum ne mai mutunci mai kima wanda ya san darajar dan adam da kuma sanin ciwon talaka. Bayan nan duk yawancin matasa na Taraba Jalingo ya samu mutane da dama ayyukan yi. Aici duk a sallah ni ga nauce ba jiyau ba gida yake raba naira 50,000 da buhun shinkafa. To kaga irin waɗannan mutane su muke fata su yi shugabanci a jihar mu na nan Taraba da koma ina. Mama Sali mutum girki. To ala kowa da kowa naro da nariya sofuwa da sosofi miji da mata kowa da kowa ki ba da goyon bayan ki mama Sali yi aiki da so ki samu wuta yefu. Don haka dan gwari
kada irinka rika biya kudi wuta. Haba, ada ba mu doka haka ne ba, amma zai mu dinga biya kudi wuta yanzu. Saboda haka ma yanzu ke ki je ki biya na shekara tamasi. To shi ce na gode. Yanzu me ka ce? Bawan Allah Mamman Sale. Bawan Allah Mamman Sale. Danda tijo Mamman Sale. Bawan Allah Mamman Sale. Danda tijo mutum girki bawan Allah Mamman Sale. Bawan Allah Mamman Sale. Mamman gaishe ka minista ne shi of power. Ga babba dan babba Allah ya yi maka albarka.